Masu saurare Assalamu alaikum, Muhammad Anur Muhammad ne ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa 'yan sanda a Jamus sun bayyana sunan mutumin da suke neman ruwa a jallo bayan wata mota da ta kutsa cikin taron masu neman jinsi ɗaya har mutum ɗaya ya mutu, wasu kuma 16 suka ji rauni. An umarci ƙarin mutane a Faransa da su bar gidajensu domin tsira daga gobarar daji, wadda hakan ya sa yawan mutanen da aka tilasta barin gidajen ya kai wajen 250,000. Shugaba Faye na Senegal ya kaddamar da sabuwar jam'iyyarsa sakamakon takun saƙa da tsohon mai gidansa na siyasa, tsohon firaminista kuma shugaban majalisar dokoki a yanzu Ousmane Sonko. An raba gari, babu wani abu da ya rage domin Bassirou Faye ya fice daga jam'iyyar da ya ci zaɓe a ƙarƙashinta da shi da mukarrabansa, kuma yanzu a shirye suke su fuskanci jam'iyyar da ta kashi karagar mulki wacce kuma tsohon mai gidansa yake jagoranta. To a Najeriya kuwa a jihar Zamfara ana zaman ɗarɗar a yankin ƙaramar hukumar Bungudu bayan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar, sannan suka halaka wasu 'yan sanda da wasu mutane. An ɗan samu takaddama tsakanin shi da suwa, bayan ya ga cewa sun faso iyalan shi suka nuna mashi, shi suka zo ɗoka kai tsaye. Ya nuna masu to so ban mashi iyalan shi su je da shi ya. To akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Masu sauraro Assalamu alaikum, Muhammad Anur Muhammad ne ke muku barka da kasancewa da mu a shirinmu na hantsi na wannan rana ta Lahadi, wanda a cikinsa za ku ji cewa 'yan sanda a Jamus sun bayyana sunan mutumin da suke nema ruwa a jallo bayan wata mota da ta kutsa cikin taron masu neman jinsi ɗaya har mutum ɗaya ya mutu, wasu kuma suka jikkata. Sabon Firaministan Birtaniya Andy Burnham ya ce a shirye yake ya fito fili ya saba da shugaban Amurka Donald Trump idan har hakan zai taimaka wajen kare muradun Birtaniya. A Najeriya wasu kungiyoyin 'yan kasuwa masu ƙananan sana'o'i na koka ga gwamnati kan yadda suka ce ana mayar da su baya a dangi wajen cin moriyar tsare-tsare da za su bunƙasa kasuwancinsu. Abubuwa da yawa ba sa zuwa gare mu, kuma muna samun wato kaman haraji na matakai daban-daban akan abubuwan da muke yi, wanda muke ganin ya kamata mu sanar da gwamnati. Muna kuma tafi da filin mu tattauna. Na ga amfanin tazarar haihuwa saboda irin gwagwarmaya da muka sha a karatu. Idan ba don tazarar haihuwa ba, da ba za ka samu damar ka yi karatu ba. Kamin in ya aure, musamman ma mai anguwar yankinmu, ina yawan ganin yaran shi suna da tazara tsakaninsu da wani. To wannan abin yana yawan burge ni sosai. To za a ji waɗannan da ma wasu rahotanni, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu kasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu raro Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan gunguni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan sanda sun harbe mutumin da ake zargi da kai hari a bikin alfahari na masu neman jinsi ɗaya a birnin Berlin na ƙasar Jamus. Amurka ta dakatar da hare-haren da take kai wa Iran na ɗan wani lokaci. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi gwamnatin mulkin soja ta jamhuriyar Nijar da cin zarafin bil'adama. Muna kuma tafi da maimaicin shirin taɓa kiɗi taɓa karatu da amsoshin takardunku a matsayi bayan na karanto labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masauraro barkanmu da safiya da fatan an wayi gari lafiya. Muhammad Tijani Hassan ke muku marhaba bikum a zangon farko ne da shirye-shiryen DW kai tsaye daga nan birnin Bonn. Waɗanda muke watsa muku a shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn har ma da wasu gidajen rediyo abokan hulɗarmu a sassan Afirka. To bayan sha labaran duniya a cikin shirin sharhunan bayan labarai za mu leƙa jamhuriyar Nijar don jin alƙawuran da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta cika da kuma waɗanda suka gagare ta shekaru 3 bayan ƙwace mulki da tsinin bindiga.
A Najeriya za a yadda jami'an tsaro ke ci gaba da ƙoƙarin kubutar da shugaban ƙaramar hukumar Bungudu wadda ke jihar Zamfara bayan da 'yan bindiga suka sace shi. Sannan muna tafa da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka har ma da rahoton kundin 'yan mata. Amma kafin duk waɗannan ga labarai. DW Labarun duniya. Mutum ɗaya ya hallaka sannan wasu da dama sun jikkata a Jamus bayan da mota ta kutsa cikin taron bikin masu neman jinsi a birnin Berlin. Ana fargabar Amurka na fama da ƙarancin makamai bayan shiga dare na biyu ba tare da ta kai wa Iran hari ba. Iran ta zargi Ukraine da kai hari kan jirgin ruwanta a tekun Caspian. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa. Muhammad Tijani Hassan ke muku marhaba bikum a shirinmu na rana. Zango na biyu ne yaɗa shirye-shiryen DW kai tsaye daga nan birnin Bonn. Waɗanda muke watsa muku a shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn har ma da wasu gidajen rediyo abokan hulɗarmu a sassan Afirka. Ko kamar yadda aka saba a duk ranakun Lahadi bayan an sha labaran duniya muna tafa da shirye-shiryen amsoshin takardunku. Da shirin ku shiga kulob da shirin abu namu da zaɓi sonka kafin daga bisani makarantar wasu daga cikin wasiƙun da kuke aiko mana. To amma kafin zuwan duk waɗannan sai a gyara zama domin shan labaran duniya. DW Labarun duniya. 'Yan sandan Jamus na ci gaba da farautar matashin da ya kutsa da mota cikin taron bikin masu neman jinsi ɗaya a Berlin. Lebanon ta yi Allah wadde da matakin Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a kudancin ƙasar. Ghana ta sake ƙaddamar da sabon shirin kwaso 'yan ƙasar ta 1,000 daga Afirka ta kudu. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu mu barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin Bonn na tarayyar Jamus. Bayan kun sha labarin duniya mun yi muku tanadin shirin ra'ayin malamai, shirin amsoshin takardunku da ma shirin wasiƙunku masu sauraron mu. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. DW Labarun duniya. Iran ta yi barazanar ramuwar gayya bayan harin Ukraine kan jirginta. Gobara ta tilasta kwashe dubban mutane a Faransa da Sifaniya. 'Yan sanda sun harbe wanda ake zargi da kai hari a faretin 'yan luwaɗi a Jamus. Bakwai daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, shida kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25. Ahmad Abba. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku cikin shirma na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Rundunar sojin Najeriya ta ce tana ƙoƙarin ceto shugaban ƙaramar hukumar Bangudu na jihar Zamfara da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi. Shugaban gwamnatin sojin Nijar Janar Abdurrahman Chani ya ce akwai tambayoyi da yake jira dole mahukunta a makwabciyar ƙasar Benin su amsa kafin buɗe iyakar ƙasashen biyu. Iran ta gayyaci jami'an diplomasiyar Ukraine bayan ta zargi Kiev da kai hari kan wani jirgin ruwanta a tekun Caspian. Yayin da kasashen turai ke kokarin shawo kan gobarar daji da ke musu mummunan illa. Ga labaran bi da bi. Takwas daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Bakwai kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22. Ahmad Abba. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Rundunar sojin Najeriya ta ce jami'anta na kokarin ceto shugaban karamar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara da wasu 'yan bindiga suka yi awon gaba da shi.
Shugaban gwamnatin sojin Nijar Janar Abdurrahman Chani ya ce akwai tambayoyi da yake jiran dole mahukunta a makwabciyar kasar Benin su amsa kafin duba yiwuwar sake bude iyakokin kasashen biyu. Iran ta gayyaci jami'an diflomasiyyar Iran bayan da ta zargi Kyiv da kai hari wani jirgin ruwanta a tekun Caspian yayin da kasashen Turai ke kokarin shawo kan gobarar daji da ke mummuna illa. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16. Hauwa Halliru Gwangwazo. Masu sauraro Assalamu alaikum barkanmu da wannan yammaci. A cikin labaran za a ji cewa hedkwatar tsaron Najeriya ta ce wani babban mai ajiyar kudin mayakan ISWAP ya miƙa wuya ga sojoji a Borno. Yau ake cika shekaru 3 da juyin mulkin sojoji a jamhuriyar Nijar, amma har yanzu ana tsare da hambararren shugaba Muhammad Bazoum. Gagarumar wutar dajin da ta tilasta kwashe dubban mutane daga mahallansu ta haddasa turnikewar sararin samaniya da hayaki mai matukar hadari a Faransa. Jama'a masu saurare Assalamu alaikum, barkan kudawar haka. Sashen Hausa na rediyon kasar sun ke muku marhabin da lale cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Da fari kamar kullum akwai labaran duniya, kafin kuma daga bisani a saurari ragowar shirye-shiryenmu na yau da kullum. Amma yanzu a fara shan muhimman kanin labaran tukuna. A cikin shirin za a ji cewa kasar Sin ta ayyana shirin ko ta kwana na samar da tallafin gaggawa ga lardin Guangdong. Shugaban kasar Senegal ya jinjina wa kasar Sin bisa taimakon gina zaurukan gudanar da wasannin gasar Olympics ta matasa a kasarsa. Za kuma a ji cewa shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin katsewar damar tallafawa dubban ɗaruruwan mutane a Sudan sakamakon kamfar kuɗaɗe. Yanzu ga labarin dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon kasar Sin. Kuna tare ne da tashar CRI